Barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hayatu Salis. Da na subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Barka da dalilin da ya sa na ce da ke mu haɗu da ke a nan gurin, ina son in gaya miki wata magana ne. Ina sauraron ka abin ƙaunata. Kin san duniya ta cika da abubuwan ban sha'awa da abubuwan ban mamaki. Shi ne dalilin da ya sa na kawo ki wannan lambu mai kyawun gani da kuma matuƙar kewa domin in nuna miki wasu abubuwa masu muhimmanci. Domin ke ɗin ta musamman ce a cikin zuciyata. Kina ɗaya daga cikin mutanen da suke sani farin ciki a kowane lokaci idan ina kallon su. Wannan ne dalilin da ya sa kika ga na zaɓe ki a matsayin masoyiya fiye da komai nawa a rayuwa. Ina fatan dai za ki zamanto abokiyar rayuwata ta har abada, domin ke kaɗai ce abar da nake buri a cikin duniyar soyayya. Ina fatan dai za ki riƙe min amana 100% a matsayinki na abar da na fi so a cikin duniya. Ƙwarai da gaske zan kasance mai baka kulawa kamar yadda kake bani kulawa. Kai ɗin masoyi ne na haƙiƙa, kuma irin ka nake so in rayu da shi har abada. Domin rasa ka daidai yake da rasa wani ɓangare na rayuwata. Kai kaɗai ne farin ciki na, gaskiya ni dai a wannan lokaci. Idan dai har na rasa ka, ban san kuma ina ne zan saka kaina ba. Don haka na riƙe maka amana kamar yadda ka riƙe min amana. Ina fatan dai ko wata rana kada ka juya min baya. Kai ne kaɗai masoyin da nake so. Ina son ka, ina son ka. Haƙiƙa na ji daɗi da sauraron wannan kalaman naki. Domin wannan kalaman naki sun sa ni matuƙar farin ciki. Domin ke ɗin ta musamman ce gaskiya a zuciyata. Samun ki daidai yake da samun dukkanin wani farin ciki na rayuwata. Ke ce kaɗai fatana, kuma da ke kaɗai zan zauna. Bayan ke ba wata a cikin zuciyata, masoyiyata. Ina son ki fa sosai. Ke ma kin san da hakan. Na san kana so na masoyina. Ni ma ina son ka 100%. I love you, I love you, I love you. I love you too, masoyiyata. I love you.